Yo, ban gane ba. Ba ka waɗa mai wata hanya inda zan samu kuɗi sai ka ce mai amfani na. To, ka bar shaye-shaye. Kawai abin da za ka yi ka kama bara. Kai, wallahi kai ne a sha'u. Wallahi ba ni bane. Ka ɗaya je na baka sana'a ka kama bara. Wai, ka bai ta bakin titin kama bara. Ka gane. To, in wani ya gane ne su burbuɗa ba. Wa zai buge ka bara ce ha. To, ai ka san sani garin ga. To, kama bara. Kai ma ka san sana'a ce. Kai, to, na gode. Bari ta yi fara bara. Sai in duka in kama bara. Yayi. Yo, kai ka sai da za a yi. Daga yanzu, ka wuce sai ne zan na yi bara. Don abin da na samu yan jima, sai ka to mu raba. To shi ne. Amma naira 10 zan baka. Yayi. To, mu rabu lahiya. Yawa. Yau ta rana, wani ko na ci kashi ba komai. Oh, wallahi kowa bai buguna ma. To bari in zanna mai Allah kawo. Wayo. Ba da sadaka saboda Allah. Bani sadaka saboda. Assalamu alaikum. Alhaji. Ina kwana. Alhaji bane. Ina kwana. Mina na haka. Wallahi bara na nake. Okay. Bara saboda me kake yi? Saboda Allah. Ba mari. Yo. Gaskiya amara guda amma kai. Guda zan yi. Amma don Allah kai ga ka bara. Ka bani sadaka saboda Allah. Ni yalla mara nake. Don Allah sadaka saboda Allah. Kenan ba ka san kuɗi. Yo, a bani amara. Kan gyara mu fuska. Wayo Allah da kai yi dai. Wayo. Allah isa. Alhaji. Da kwana. Ya suka go. Gaskiya ma wallahi sadaka saboda Allah. Bara na haka nan. Wallahi Alhaji. Allah ba da aljanna fidausi. Allah ya biya ka. A bani sadaka saboda Allah. A bani sadaka saboda Allah. A bani sadaka saboda Allah. Kudin sai sadaka nan. A bani sadaka saboda Allah. A bani. Ina kwana. Ya suka go. Allah ba da aljanna fidausi. Wallahi. A bani sadaka saboda Allah. A bani sadaka saboda Allah. labari ko wani ne ya kai. Assalamu alaikum. Ya gari ya aiki. Ya goge. Ya huta. Wai kun so wani abu? Wallahi mun ga wani almajiri a don kika so. Ji a kai gura malaka. Wace hanya? Nan hanya ga yana nan sama. Wannan ga an gama da shi. Kun ba shi Allah kun ba shi kuɗi. Wallahi mun ba shi. Wannan da kuka gani ni ma ɗazun na to amma cewa wai a ba shi sadaka ko a mare shi ni kuma ni wanki dan banza da mari. Don Allah. Amma abin da za a yi yanzu ko wani ganin shi da mugun mashayi na. Yanzu ko ya da shi na yana faɗa ne. Yanzu abin da ya kamata mu koma wajen shi. Mai kamar sadaka za a ba shi mu kundu mai dan banza. ba shi kuɗi nan mu Kowa kuma gani. Da ma ban ba shi dan Allah. Mu kafta. Magan dan banza za mu yi. A bani sadaka saboda Allah. A bani sadaka saboda Allah. A bani. Assalamu alaikum. Alhaji. Ka dawo. Kai na kwanan ku. Kai. A bani sadaka Ina na saboda Allah. Allah ya bara na nake. Kai mi da kuɗin nan. Kai mi da kuɗin nan. To ba sani ba. A bani sadaka saboda Allah. Kai mun gane ashe ɗaya iska hake shi na ka to ka ga baki ka tile ka ce su baka sadaka. To wallahi da ba irin kuna ka bana gari.
wane A ba ni amma kama ne ina wanke kai mari Wallahi. Allah Wallahi. ko an su mu da Wallahi. ko wanke Eh. kwala da banza